yinsa, sai bakinka ya bushe, ka ji makogwaranka ya bushe kamar zai fashe. To sahabbai sun kasance in suna azumi kishirwa ta dame su, suna ɗaukar ruwa suna zubawa a baki su kuskura sai su zubar. Wannan yana dawo da yawunka ya ci gaba da gudana ya tsinke, sai ka samu sauki. Babu laifi ga mai azumi in ana zafin rana ya rinka yawan wanka da ruwan sanyi, ko ma ya jika wata tsumma ya dora a kansa. Abdullahi dan Umar ya kasance yana yin haka tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yayin uwa mu sani cewa mai azumi yana da damar yayi addu'a Allah ya amsa masa a kowane lokaci. Manzo Allah ya ce walisa'imi da'watun mustajaba. Mai azumi yana da damar addu'a a karba, musamman a lokacin buɗe baki da musamman a lokacin sahur. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu a rayuwarsa. Farin ciki a yayin buɗe baki idan ya tara abin marmari da zai ci na dukiyarsa ta halal, da kuma farin ciki a lokacin da zai gamu da ubangiji gaba da gaba ya bashi ladan azuminsa. Domin yana daga cikin alfarmar azumi, duk wata ibada da ka sani a duniya Allah ya wakilta mala'iku su suke bada maki idan an yi ta, amma azumi ne kadai Allah ya ce da mala'iku ku kyale ni da masu yi ni zan biya su. as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi na wane ku banni in saka wa mai shi ni da kaina. Manzo Allah ya ce wal khalufu fa misaimi atyabu inda Allah min rihil miski, doyin bakin mai azumi ya fi kanshin turaren almuski a wajen Allah. Hakan ba yana nufin cewa kuma ka zauna ba kai aswaki ba, ka zauna kana doyi ba, amma ɗabi'atan bisa ga ɗabi'a idan mutum yana azumi wani wari yana fitowa daga bakinsa, wannan warin ba sakamakon ƙazantar rashin wanke baki ba ne, a ƙonewar ciki ne a lokacin da babu abinci a ciki, to shine sai wannan warin yake fitowa. To amma yin aswaki yana rage warin, daka ana son mai azumi ya rinka aswaki, sawa'an aswakin nan da ice ne ko kuma da brush ne da makilin, ko da makilin din yana maka makaki a baki wannan babu laifi, domin makilin ba abinci bane ba. Da haka duk abin da ya shiga cikin mai azumi matukar ba abinci bane baya karya masa azumi, kamar yadda bayani ya gabata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ciyar da mai azumi za a bashi kwatankwacin ladan mai azumin. Da haka lokacin azumi lokaci ne da mutum yake da damar samun lada mai yawa. A wuni daya duk kokarin ka baka isa kai azumi sama da daya ba, amma idan kana da dabara a wuni daya sai kai azumi 100, domin in ka tattali abincin da mutane 100 za su ci za a baka ladan su daidai da daidai kuma ga naka. Kuma in an ce abinci kada wani ya dauka cewa sai abinci mai yawa, ko daidai da dabino kake da shi ka bawa mai azumi ya sha ko ruwan sanyi lada za ka samu daidai da ladansa na azumi, kuma ba tare da an taba masa nasa ba, daga taskar Allah za a baka naka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitra wa akharu sahur, mutane ba za su gushe ba cikin alherin Allah matukar da zarar an yi buɗe baki za su sha ruwa, da zarar kuma lokacin sahur yayi za su jinkirta sai gab da fudowa alfijir, tsakanin bai wuce minti 15 ba sannan su dakata da cin abinci. Akwai waɗanda suke yin azumi ba sa shan ruwa sai dare yayi, wannan Yahudawa kenan. Kuma akwai waɗanda suka bi su akan irin wannan bata tasu da lalacewa tasu, ba za a sha ruwa ba sai dare yayi, sai ma taurari sun bayyana, to wannan ba addinin musulunci bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa la tazalu ummati bi khairin ma lam tantazir bi fitriha an-nujum, al'umma ta ba za ta gushe ba cikin alheri matukar ba ta jira cewa sai taurari sun fito za ta rinka shan ruwa ba. To da haka Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa mana wajen sanya mu sha ruwa da gaggawa, tare kuma da sauyaya mana wajen mu jinkirta buɗe ba sahur har sai dare ya zo ƙarshe, har sai ya rage bai fi a tada sallah da minti 10 ba, to sannan sai ka dakata da cin abinci. Babu laifi ga mai azumi in yayi allura sakamakon wata rashin lafiya, matukar alluran nan ba a madadin abinci take ba. Babu laifi ga mai azumi in an ɗauki jininsa an yi basa bincike na abin da ya shafi lafiyarsa. Babu laifi ga mai azumi in ya bada kyautar jini. Babu laifi ga mai azumi in an ɗura masa jini. Abdullahi dan Abbas ya ce ihtajaman nabiyyu wa huwa sa'im, manzo Allah yayi ƙaho yana mai azumi. Ƙaho ko shine daidai da ɗaukar jini a yau, ko kuma duk abin da ya shafi binciken lafiya. Abdurrahman al-Akhdari ɗaya daga cikin malaman musulunci yana ba mu shawara, yana gaya mana wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi, bai halatta ba ga dukkan wani baligi